Kashi na biyu, barazanar tsuntsaye masu amon wuta. Jegari ya ci gaba da girma cikin ikon Allah, yanzu baiwarsa ta uku ta bayyana. Idan ya yi ihu, duk dabbobin da ke cikin dajin suna tsayawa cak suna saurarensa. Kamar sarki yake a idon dabbobin, sukan ji tamkar yana da ikon sarrafa zuciyoyinsu. Wannan baiwa tasa ta ƙara wa Musa shahara da kuma ɗaukaka a cikinsu. Musa a koyaushe yakan yi mamaki da farin cikin yadda Allah ya haɗa shi da wannan halitta mai ban al'ajabi. Daga wannan lokaci ne aka fara kiransa da suna Yonkin. Musa ya amsa wannan suna wajen yadda suka kawo daidaito da kuma samar da zaman lafiya a cikin wannan daji. Amma sai dai kash, wannan kwanciyar hankalin yana dab da katsewa domin bai daɗe ba wani sabon bala'i ya taso. Tsuntsaye masu aman wuta waɗanda idan suka sauka a gona ko bishiyu sai sun ƙone komai, babu abin da suke bari. Wannan tsuntsaye sun haifar da tsoro da firgici har ma da razani ga dabbobin da suke zaune a wannan dajin. A wannan lokaci wannan tsuntsaye suka fara karkashe wasu dabbobin cikin dajin domin su nuna musu ikon da suke da shi. Dajin ya shiga cikin tashin hankali, daga nan dabbobi suka taru suka yanke shawarar zuwa wajen Musa don su nemi taimakonsa. Musa wato Yonkin ya karɓi kokensu sannan ya sanar da su cewa wannan dajin shine mahaifarmu kuma tushenmu. Duk wanda ya ƙoƙarin raba mu da shi to kuwa babban maƙiyinmu ne, kuma za mu shirya fita yaƙi domin mu kawo ƙarshensu. Sannan a wannan dajin mu ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayukanmu baki ɗaya. Daga nan Musa ya ba da umarnin kowace dabba ta fitar da shugaba a ɓangarenta kuma su shirya fita yaƙi da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Nan da nan suka faɗi gaban Musa don nuna godiyarsu a gare shi da kuma nuna goyon baya. Suka tashi suka tafi suna rera waƙoƙin jarumta da kuma yi masa kirari da suna Yonkin, shugaba mai adalci, shugaba mai kirki. Da haka dai har suka ƙule ya daina jin muryoyinsu, sannan shi ma ya tashi ya fara nasa shirin. Daga ɓangaren tsuntsaye masu aman wuta suka ƙara tattaro wasu tarin tsuntsaye masu hatsari da kuma nau'in hanyoyin cutarwa kala-kala don ganin bayan Musa da kuma tawagarsa. Sannan su mallaki wannan dajin su gudanar da mulkinsu cikin zalunci da mugunta. Musa da Dragons suka fito. Musa ya yi shiga mai cike da kwarjini irin ta sadaukai. Dragons yana taku mai ƙarfi yana huci, ƙasa na motsi, wuta da iska mai ƙarfi na fita daga bakinsa kamar zai ci babu. Musa ya fito da tawagarsa yayin da su ma abokan gaba suka fito da tasu rundunar. Mu haɗu a kashi na uku domin jin yadda Yonkin da kuma Dragons ɗinsa za su yi gaba da gaba da tsuntsaye masu aman wuta, da kuma jin yadda wannan yaƙi zai wakana da ma sauran abubuwa masu cike da al'ajabi da za su bayyana a nan gaba a cikin wannan labari. Ku biyo mu a sannu a hankali. Sunana Rabiatu Namaradda, wanda ya rubuta wannan labari kuma ya shirya shi ni nake gabatarwa shine Sadiq Bala. Mu tara a mako na gaba. Wassalamu alaikum.